Kai malam soyayya fa yanzu walat. Wai ga maka. Wallahi walat. Sai dai in baka sami mai son ka. Ai yanzu matan gaba ɗayan su ƴan wala ne su ma. To. Kaga ƴan walan nan can suna zuwa. La kai. Abba waɗancan ai ƴan fim ne. Da nake ta nema. Kai me zaka da su? Abu. Ai bara in je tare su. La. Ya zaka ba da buda Allah. No. ita muke daukar alaka da ita muke daukar mayan fim. Na sani ni na san da wannan. Ai manya daga ganin kuma manyan yan fim ne sosai. Wannan da kake gani har India ta je an yi fim da ita. Wayo Allah. No. Adam A Zango ya shige ta. Wayo zan so ni ma in shiga cikin. Bari ƙara shiga mana kyamara. Zan so ni ma in shiga cikin nan gurin. Rolling kyamara. Doka hau kyamara. Amar odihin na ayyuka. Yanzu zamu mara hasal. Za fa ka ba mu kuɗi. Okay. Ai akwai kuɗi kada ka damu akwai kuɗi a ɗaya sosai. No. Ina su yi din. Ya kake wuce min. Sorry Alin Nuhu. Ba haka za ka yi ba. Me yasa za ka taɓa su? Me yasa za ka taɓa su? Sai ya zo ya baka mutane na samu sai shigar da shi ne za ka taɓa su? Wallahi da Allah ka ba mu wallahi. Ba ni ba na san irin wannan. Wallahi sai mun ga Alin Nuhu. Sai mun ga Alin Nuhu. Wallahi sai mun ga Alin Nuhu. No. Ba so kai arziki. Bakin ciki yake Kyale ba. shi kyale shi mu ci gaba. Sai ka fa Adam A Zango. Yanzu za ka faɗa wa Musa Alsa. Ni na sani da kai. Rolling kakaka. Kakkaba can aiki. Ka daina kallon kyamara. Jiya ka kalle shi. No. Takas kan ba ka sa. Ba wannan haɗuwa ta ke ba. Akan me zaka mara mu aboki? Wannan ba so kai arziki a garin nan. Wannan waye? Daji na ga maka. Ka bar Na ga maka ka fara da dole kai ne kai ne. No. Wai ya hakura da ita. Kai ne ba na san irin wannan. Kai ne. Ka yana taba mana kafa. Yanzu ya shara za ka yi mai irin dukan da Jamila na gudu tewa Alin Nuhu. Abin din ɗakin amarya. Sa a dauke shi. Alin Nuhu yanda Alin Nuhu zai gani yanda Alin Nuhu zai gani. No.